Assalamu alaikum masu bibiyan shafinmu na harkar banki a sauwaƙe. Muna maraba da ku da kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Da yau za mu gabatar muku da wani muhimmin topic wato program akan abin da shafi cryptocurrency. Na san da jin sunan cryptocurrency mutane da yawa sun ji me ya faru akan bayanin da CBN ta saki a satin da ya gabata game da rurrufe account da suke mu'amala da harkar cryptocurrency. Abu na farko shine wato shi me kansa cryptocurrency ɗin. Sannan kuma su waye suke hada-hadar cryptocurrency, mahangar gwamnati game da cryptocurrency, sannan kuma a ƙarshe matsayar gwamnati game da cryptocurrency. Abu na farko menene cryptocurrency? Cryptocurrency wato hanya ce ta harkar hada-hada ta kuɗi wadda ake yin ta a intanet wato online. Online abin da suke ce masa blockchain ko makamancin haka. Wato sashe ne da aka buɗe wata harka ta hada-hada ta kuɗi yanda za a ƙirƙiri wasu kuɗaɗe a yanar gizo-gizo a siyar da su ko kuma a siya wato online. Ma'ana za ka iya buɗe account na cryptocurrency a yanar gizo-gizo sannan kuma ka siya daga wajen wani wanda yake da su. Kai ma kuma idan wani ya buƙata za ka iya siyar masa, to tunda ka riga ka san nawa ka siya, ka san nawa za ka siyar domin ka samu riba. To gaba ɗaya harkar dai ana yin ta ne online. Abin da yake shigo da banki a ciki wato shine yayin da ka zo za ka yi amfani da account naka wajen biyan kuɗin da ka siya ko kuma za ka yi amfani da account ɗinka wajen siyan shi cryptocurrency ɗin. Cryptocurrency shine gabaki ɗaya dunƙulallen sunan da ake ba wa wannan harkar hada-hada. Amma abubuwan da ake harkar hada-hada da su, su ne wato kamar ɗaya daga cikinsu akwai Bitcoin ko kuma Newcoin ko Monero ko Ripple da sauran ire-irensu. Waɗannan su ne currency ɗin, su ne kuɗaɗen da ake harka da su ɗin a cikin tsarin cryptocurrency. Za ka iya yin siyayya ta cryptocurrency a online ka biya kuɗin mu'amala na kaya da kai da shi. Misali idan kana da cryptocurrency su waɗanda ka sayi kayan nasu kuma su ma suna mu'amala da cryptocurrency, to za ka iya amfani da cryptocurrency account ka musu transfer da daidai adadin kuɗin da kuka lissafa da su. Sannan kuma kai ma za ka iya siya ga wajen wanda yake da su. Idan ka adana shi zuwa wani lokaci in ka ji ya daraja sai ka siyar. To wannan ita ta kasance harkar take gudana akan cryptocurrency. So yaya ake hulɗar cryptocurrency? Misali idan ka buɗe account na cryptocurrency ba shi da alaƙa da banki kai tsaye. Alaƙarsa da banki shine yayin da ka zo za ka siya ko za ka siyar. Idan za ka siyi cryptocurrency wato coins ɗin da kake amfani da su Bitcoin ko kuma Monero ko kuma Ripple ko ire-iren waɗanda muka san tunda abin shi ma kamfani ne suke mu'amala da su ɗin. So idan ka zo ka siya wannan currencies ɗin wato ko Bitcoin tunda shine dai ya fi shahara a cikinsu. Idan ka siya kakan ajiye shi ne idan ka ji ya yi daraja shi kenan kai ma sai ka siyar kuma ka samu riba. To a yayin da ake yi ɗin imma ko ka tura cryptocurrency ɗin ka siyar da mutum ya biya ka da shi ko kuma a'a ka tura masa shi kuma sai ya biya ka da kuɗi na gargajiya da muka sani muna amfani da su ta account ɗinka kai tsaye wato a tura maka cikin account ɗinka idan ka ba da account number. To abu na biyu kenan. Sai abu na uku ɗin kuma mahangar gwamnati akan abin da ya shafi cryptocurrency. Amma kafin nan mu sani cewa shi cryptocurrency kamar abin da na faɗa duk abubuwan da ake mu'amala da shi ta harkokin nasa dukkaninsu online ne. Wato ta kan digital wallet ko kuma online ko kuma computer hardware wato duk wani na'ura ta kwamfuta wadda za ka iya ajiye waɗannan bayanan naka na cryptocurrency ɗin a ciki. So idan gwamnati aka ce akwai harka ta kuɗi a ko da yaushe tana duba menene ya shafi wannan harka ta kuɗi ɗin wato mahangar gwamnati kenan game da ita cryptocurrency ɗin. Ita cryptocurrency ta riga ta zamto sashe ne wanda za a iya sarrafa kuɗi da kuma juya su da sayar da su da karɓar su cikin sauƙi ba tare da bin diddigi ba. Misali harkar da ta shafi wato cyber money laundering. Idan an ce money laundering abin da ake nufi shine jujjuya zati na kuɗi. Misali kuɗin da aka yi wata haramtacciyar harka da su ko aka sata a gwamnatance sai a juya su a tura su ma wani account sannan a ƙara tura su wani account ɗin har izuwa cewa ma waɗannan asalin zatin da aka ɗauko wannan kuɗin da su ya ɓata ba a gane kuɗin menene ba, ƙarshe dai za a gane sun je kuɗin wane ne. Sai kuma a ga ƙarshe cewa kamar kuɗi ne da aka samo su ta halattacciyar hanya. Sannan sai abu na biyu wato terrorism financing wato ainihin samar da kuɗi ga harkokin ta'addanci.
Idan aka yi harka ta cryptocurrency aka tura kuɗi cikin sauƙi za a mai da su kuɗin gaskiya sannan kuma a samu farashi mai yawa. To da shi akan yi amfani a biya waɗanda aka ɗauki nauyinsu su je su aiwatar da wasu harka ta ta'addanci da sauransu. Sannan sai abu na uku wato hacking. Hacking ainihin wato shine kutse. Kutse cikin account na cryptocurrency. Idan kana da account na cryptocurrency wataƙila ka tara cryptocurrency da yawa, akwai waɗanda suke zuwa su yi hacking ainihin wato su yi kutse cikin asusun naka bayan sun samu wasu bayanai naka ba tare da sanin ka ba. Su je su yi hada-hada da su samu kuɗi kuma su je su kwashe maka wannan kuɗi din. To wannan ya sa dole harkar hacking ta ƙaru kuma shi ne ake cutar mutane sosai. Sannan sai phishing. Idan an ce phishing wato hanyar da za a tura wa mutum wani saƙo ta email ta yanar gizo-gizo a ce idan ka danna wannan link ɗin za ka gyara rijistar ka ko kuma za ka samu wani bayanai da za ka gyara wani matsala da kake da shi na harkar account naka. To da zarar ka danna wannan link ɗin da aka tura maka ta cikin email ɗin naka, duk abin da ka shigar na bayanai to ana ganin shi daga waɗanda suka tura maka. Kuma da shi za a gama idan ka gama sa za a yi amfani da shi a je a buɗe account naka sirrinka sannan kuma a je a sace kuɗinka a yi wasu abubuwan da su. Sannan sai Ponzi. Idan an ce Ponzi shine wato harkar da ake cewa kamar harkar agent. Sai kamfani ya buɗe ya ce yana harkar kaza, yana harkar kaza. Idan ka samu mutum kaza kai ma za a baka commission kaza. So yanayin samun kuɗinka yanayin mutanen da ka samu. Kowa idan ka kawo sai a ce kana da commission kaza. Shi ma wancan in ya kawo yana da commission. So kuɗin da na farko ya kawo na biyu in suka samu to na wanda za su daga baya kuma da wannan kuɗin za a riƙa biyan su. Shi kuma kamfanin da ya za a assasa wannan harka ɗin zai iya zuwa shi ma kuma ya cire kuɗin nan. Wanda idan kuɗi suka taru suka yi yawa kafin zuwa wani lokaci sai a ce wannan server ɗin ta samu matsala don haka sai an gyara daga nan kuma shikenan mutane ba su san wa za su nema ba don su samu kuɗinsu. Sai harkar ta shafi investment scam. Za a zo a tattara kuɗi a ce za a juya su a cikin wata ɗaya. In ka sa kuɗi za ka samu ninkin su sau biyar a cikin wata ɗaya. Wanda kuma wannan harka kowa da zarar ya ji zai ji garaɓasa ce ba tare da ya sha wahala ba ya ɓata lokaci ba ya za sa kuɗi mai yawa kuma zai samu ninkin ba ninkin. Da zarar mutane da yawa sun saka an ba wa na farko, na biyu, na uku shikenan sauran kuma sai a ce wannan kuɗi ya samu matsala sai an gyara saba da sauransu. To a ƙarshe shi abu na huɗu shine wato matsayar gwamnati. Idan ban manta ba dai kamar yadda na faɗa a farkon wannan jawabin nawa cewa CBN sun yi umarni da bankuna su rufe dukkanin wani asusun ajiya wato account da yake hulɗar cryptocurrency. Ba don komai ba ne a koda yaushe ita gwamnati duk lokacin da aka ce wani abu ya zo ƙasar ta na harkar hulɗa ko hada-hada tana duba abubuwa guda biyu. Na farko harkar tsaro, na biyu kuma tattalin arziki. Harkar tsaro idan aka ce kana amfani da account ɗinka da bankunan da aka sani na cikin gida kai tsaye za a iya bibiya a ga ina ka sa kuɗi, wa ya saka maka kuma ina ka tura su. So saboda za a iya samun bayanai kuma za a iya binciken da ya kamata cikin sauƙi a gano a ɗauki matakin da ya dace. Amma idan harka ce da ta shafi irin su cryptocurrency online ne ba wanda zai iya sanin a'a waye ya tura maka wa ka tura tunda akan yanar gizo-gizo ne ake yin sa kuma daman su gwamnati ba ta sahale musu ba ainihin wato babu license suke wannan harkoki na hada-hada. A yau kamfani idan ya buɗe idan ya rufe shikenan gwamnati ba ta da dama ta ce za ta iya kama wannan kamfani don ita ba ta da alaƙa da shi. Sannan sai abin da ya shafi ainihin wato tattalin arziki. Idan aka ce ana samun kuɗaɗe da yawa suna ɓata ta wannan harkar yanar gizo-gizon nan akwai barazana. Ba don komai ba ita gwamnati duk lokacin da aka zo aka kafa harka ta hulɗa ko hada-hada tana duba abin da take samu na ɓangaren haraji, na ɓangaren ainihin wato kamar license sannan kuma damar da take samu tana bibiyar wannan harkar ta ga me yake faruwa a ciki. Saboda haka waɗannan abubuwan da ake su ma ana samun kuɗin shiga ta su ne. Sannan kuma yana nuna barazana da cewa harkar canjin kuɗi ɗin nan zai samu matsala. Ba don komai ba mutane za su mai da harkokinsu akan harkar da ba ta tabbas wato cryptocurrency. Tunda kamar yadda suka yi bayani ita za ta iya farawa yau kuma gobe ta iya rushewa. In ta rushe kuma ba ka da damar cewa ga wanda za ka kama kuma ba ka da dama ka kai ƙara. Duk gaba ɗaya online ake yin shi. To wannan shine dalilin da ya sa CBN suka buƙaci a dakatar da dukkanin wani account da yake hulɗa da cryptocurrency. Ba don komai ba sai don tsaro da kuma maganin matsala na barazana na tattalin arziki da zai iya samun ƙasarta da kuma 'yan ƙasarta. To wannan shine a taƙaice kenan. Sauran bayanai kuma idan kuka bibiyi shafinmu za ku ƙara jin bayanai tunda muna bibiya an ba da zuwa sati na sama cewa kwamiti na majalisa wanda yake kula da harkoki na banki, na inshora, na abin da ya shafi sauran hada-hada na kamfanunuka na kuɗi
da cewa su je su yi bincike su kawo rahoto akan abin da ya shafi cryptocurrency domin ɗaukan wani mataki na gaba kuma. To mun gode sosai da bibiyar shafinmu na harkar banki a sauƙaƙe. Kada ku manta a ƙarƙashin wannan shafin namu za ku iya danna subscribe domin samun bayanai da zarar mun ɗora. Sannan kuma ku yi liking ya nuna cewa kun gamsu da bayanan da muke bayarwa. Sannan kuma ku yi share domin sauran mutane su ma su samu bayanai kuma su ma su subscribe. Mun gode sosai, ku huta lafiya. Harkar banki a sauƙaƙe.